Wai dan Bello yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa Najeriya ga. To ya an ka iya. Litan mai a ce 650. Wallahi. Naira 1000 suka so su tun haye ta fa. Naira 1000 suka son su kai ta. Ai kai baka ma sauna abin mamaki ba. Yanzu za ka ga mai mota ya aje mota ya dawo hawa mashi. Dole. Wahalar ta yi yawa. Yanzu ana kiran sai tsohon gwamnati ta takura mu jama'a. To yanzu ga sabuwa muna tunanin mu samu. Assalamu alaikum. Da Allah tawo. Da Allah katin MTN ne ka so mai shagon Sani Haya Gaga. Ka ɗauki naira 100 ka so mai MTN na naira 400. Sai haka min da Allah ya sauri. Oke ne ɗauki naira 100. 100 za ka ɗauka ka so mai MTN na 400. MTN ba Airtel ba. Ka kawo MTN awo. Yi sauri da Allah. Wallahi Najeriya ga in ba a yi hattara ba. Wallahi gaskiya akwai matsala. To Allah ka yi mana sauƙin wa tsarin rayuwar da muke ciki. Wallahi abin ya yi yawa. Wallahi akwai matsala. Yanzu duk da abinci da hakan ya ƙara. Wallahi. Wa alaikum salam. Gashi Ina katin yake? MTN 410 yake wa. Idan 410 yake shi na ka kamin baka isa naira 10 cikin kuɗinka. Dan ka naira 100 zan ɗebe naira 10 ciki. Yanzu kai tero don Allah mutum ya baka naira 100 kyauta baka isa mai naira 10. Ka sai mai abu don Allah ka kyauta haka. Wai kai dan iskan ina kake? Wanda ya baka naira 100 ka sa ɗauka naira 10 ka tun haye ka so mai kati? Ya sa naira 10 hala dan iska ne.